Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ƴan uwana abokaina da ƙanne na duniya baki ɗaya. Suna na Abi. Dama kashe shi kai. Dama kashe shi kai. Dama kashe shi kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa ba za ki bar nan gun ba ko? Ba zan bari ba. Ba za ki bari ba ko? Ba zan bari ba. Dama kashe shi kai. Dama kashe shi kai. Dama kashe shi kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa ba za ki bar nan gun ba ko? Ba zan bari ba. Ba za ki bari ba ko? Ba zan bari ba. Ɗan fim ɗin ba san ko suwaye ba sun je sun yi mai rauni. Gashi mun zo mun kawo masa dan masu kallo su ji abin da ya fi wai ya aka kuma me ya faru daga kuma suwaye kuma ka san suwaye ko baka san ko kuma baka san suwaye ba. To, ka san shi abu. In da ka ce